Mama sonne autan zango. Mommy an gaishe ki yar bebiya a bari sona. Mommy an gaishe ki yar bebiya a bari sona. Bismillah ni na kira Allah wanda shi yake bani, shi ya min baiwa ta waka na zo a wanga zamani. Nun ko salati a gun manzo na dan adnani, alihi sahabbansa ba zan ware ba, domin darajarsa ya sarki Allah ka sanya